Lafiya kuwa kika kira ni nan gurin? Lafiya ƙalau. Dama ina so in tuna maka cewar ba sallah ta kusa ba. To in sallah ta kusa so kike in tuna miki ranar sallar ne? A'a fa ba haka nake nufi ba. Dama ina so in tuna maka cewar maganar lalle da dayis da kitso. To kuma aka ce miki ni na iya kitso ne ko na iya lalle? Ai ni ba ɗan daudu bane ko? A'a ba haka nake nufi ba fa. To me kike nufi? Faɗa min in ji. Haba sweetheart ka gane mana. Ke ni fa ban gane ba. In za ki fito fili ki faɗa min abu ki faɗa min. Kin kina ta wani ɓoye-ɓoye? Ni ban gane ba. A'a ba ɓoye-ɓoye ba ne. Na zata za ka gane ne to ai. Dama magana kayan sallah ne ban yi ɗinkin sallah ba. Oh, to don baki ɗinkin sallah ba? Aka ce miki kuma ni tela ne? To ai ni ba tela ba ne. Na yi tafiya ta. Ba ki da aiki.